sarauta ya tabbata a obi murna muke sama ita hasada ashe mata da fa'ida muje sama ai sarauta ta tabbata ga dan yara kin si baba ta tabbata ga dan aliyu ogire na ta tabbata su ko obi a gaishe ta tabbata sannan ilahu ya jada kwananka sarkin obi muna gaida kai danyiya aba ga aliyu mai jada kai kariya aba ga aliyu obi ka zama sarki ina masu bakin ciki walla kun sha kariya ja muje gunki ayo walla ka zama sarki sarkin obi muna gaida kai danyiya aba ga aliyu mai jada kai kariya kai kuma na kida na baba ka riga ka kira jallarawa yara kin si kunga to dole a kyale baba yara kin si kunga ya musu ba sa iya ba yara kin si su ku of obi mutun ne da ya san girma sannan ya san martaban namu ai dan baiwa ja mu je gunki ayo walla ka zama sarki sarkin obi muna gaida kai danyiya aba ga aliyu mai jada kai sako ubangiji ne farko makayin sarki da taimako mun dauko sake kare mu da shirkan mutanen banza rabu tsira ka nada wa shugaban da ka aiko wanda ya ka